Poland sun kira ni mun yi magana, a Canada haka sun kira ni mun yi magana, akwai wanda suka kira daga Germany muka yi magana da su. Sa'an mutanen China su ma haka sun zo mun yi wajen awa 3 da su muna tattaunawa akan ko a sayar musu wannan technology ko a haɗa kai da su ya zama ina da wani percentage a kamfani da za a rika yi a can waje. Nakan ce su dakata su jira ni tukun sai na gama bincike na gama komai zan yanke shawarar me ya kamata na yi. Sunana Hadi Usman, sana'ata a gyaran kayayyakin electronics, kuma daga shekarar 1975 zuwa yau na kirkiro abubuwa daban-daban guda 75. Akwai project din da na sa a gaba sai da na yi shekara 3 tukun kafin bukata ta biya. Shine yadda ne na hada risho ta aiki da ruwan sanyi duk mata dafa abinci. Rashin wutar lantarki kowane lokaci da kuma petrol a generator, wani lokaci sai aiki dan kankani ya tashi ba da mai a generator kuma ba wutar lantarki. Wannan ne yasa na fara tunanin ya zan yi samu wutar da zan yi waldan yar waya 1-2 na lasfika ko na wani gyara na electronics. Ya zan yi samu wuta ba tare da murhu ba tare da gas ko gawayi ko kananzir ba. Jarraba wannan bai ba, gwada wannan bai ba, sai da na yi shekara 3 Allah ban nasara na fara yin sa da ruwa a cikin roba da famfon iska ana bugawa da hannu, wuta kuma ta kama. Daga nan sai na ƙara himma. Daga wancan lokaci shekara 3 da wannan nasara ta samu zuwa yau an samu ci gaba. Yanzu ba famfo a hannu ba ko ne, ruwa kawai za a zuba sai a kunna batir guda ɗaya ya switching on da zai yi aiki maimakon famfo, shikenan sai wuta ta kama. Idan wannan abin ya ɗore, bincike na ya tabbata yadda nake so, to masu harkar makamashi da suke wahala a gurare da dama, dafa abinci ne, mashin, janareta, mota, ina hasashen zan iya mai da shi na ruwa. A sanadin nuna wannan ma kasashe da dama wayansu sun zo da kansu, wayansu kuma sun yi magana da ni ta waya ya za a haɗa kai da su ko a sayar musu technology ko a yi musu wannan. Na kan ce su dakata dai tukun sai na gama bincike na tabbatar me ya illarsa, me ya kaza, me ya kaza. Amma a halin yanzu ban haɗa kai da wani kamfani ba. Poland sun kira ni mun yi magana, a Canada haka sun kira ni mun yi magana, akwai wanda suka kira daga Germany muka yi magana da su. Sa'an mutanen China su ma haka sun zo mun yi wajen awa 3 da su muna tattaunawa akan ko a sayar musu wannan technology ko a haɗa kai da su ya zama ina da wani percentage a kamfani da za a rika yi a can waje. Nakan ce su dakata su jira ni tukun sai na gama bincike na gama komai zan yanke shawarar me ya kamata na yi. Na fara kirkire-kirkiren kayayyaki tun 1971 a lokacin ina makanikin Vespa. Na kirkiro tasha helicopter na kera shi mai kujera 2 na tashi da shi. A wancan lokacin duk wanda yake Gombe ya gan mu muka tashi muka kewa wajen dawa muka faɗi. 1975 na fara ƙoƙarin bincike akan tashar gidan rediyo. Bai fara aiki ba sai 1978. A 1979 gidan rediyo na ya yi kwabarin duk Gombe gaba ɗaya, har zuwa lokacin da kamar shekara 4 nan da suka wuce na kirkiro wani katon akwati da yake mun ayyuka 45 wanda na bashi suna system control, wanda duk supply na gidana yana kan wannan, daga kan wuta lantarki zuwa DC, fanka, satellite, DVD, duk wani abu na kayan kallo ko na control na gida yana kan wannan. Ni na abina, ni na kayana. A 1975 lokacin da na fara yin gidan rediyo da ke kiransa, an samu wani aboki da ake cewa Usaini Musa ya kawo shawarar ko zan iya yin wani abu guda 2 a yi dan akwati haka separate daban-daban a sayarwa mutane ka rika magana da gidanka. Na ce masa zan iya. Muka shiga bincike a cikin wannan lokaci, Allah taimake mu a cikin 'yan watanni kaɗan muka yi nasarar yin sa, kamar dai yanda waya take a yanzu kenan.
to amma lokacin ai ba mu taɓa ganin ta ba mu san ta ba. To sai yin wannan abu sai ya sa ni a cikin wata irin damuwa da rudani. Mutane 10 na yi wa daban-daban suka saya suka biya ni, amma daga ƙarshe dukkansu sun dawo da shi, sai mutum ɗaya ne bai dawo da nasa ba, ana ce masa Alhaji Hamidu ya gida. Amma duk wanda ya sa sai ya dawo da shi a hankali a tsorace kamar yari ya bai. Malam ga abin nan, na ce masa me ya faru, ya ɓaci ne a gyara masa, ya ce a bai ɓaci ba. To me yasa ka dawo da shi? sai ce abu na dai baka ne kawai. A'a to ka bani ka saya da tsada ka dawo da shi ka ba menene? Idan na matsa mutum da tambaya sai ce gaskiya na je gun wazi an ce tsafi ne, aljani ka kama ka sa a ciki yake yin murya mata na, ni kuma yake yin murya na a gun mata da, saboda haka tsafi ne. Sai mutum ya dawo da shi ya aji. To akwai lokacin ma da ta kai aka fara cewa irin wayannan abubuwa da nake yi kere-kere na zan jawo gari masifa, har aka fara shawarar kone ni ko kuma abin nan din gidana. To saboda haka daga wannan lokacin ne na horo ya zama abin da na tabbatar idan na yi shi wayanda suke kewaye da ni ko inda nake hankali da tunani da hangen su ba zai kama su fahimci manufata ba, sai su zana local diagram din zan ajiye. Ai kalubale ɗaya ne kawai na rashin kuɗi da kuma gun da za a zauna a yi aikin. Kaga da yadda nake matsatsen gida da matsatsen guri da kuma rashin jarin yin kayayyakin sayarwa din, waɗannan su ne duk dai magana ta kare a kan financial problem. Sana a yanzu dai kamfani nake son in yi nawa, wanda dukkan kere-kere na da yayana da na koya musu irin kere-keren abubuwa da yawa da ma waɗansu daban da na koya, sai ja su jikin abin nan ɗin kamfani na, ya zama muna producing abubuwan sayarwa daban-daban.